Sweetie. Sana biyu. Wallahi alhamdulillah. Na ka je ne ka ɓuya. Kai sweetie. Kai soyayya daɗi. Na siyo maka wannan ayaban don kai kawai na siyo mai rana. Allah. Masoyina na wani asali bari mu bare maka. To. Za ka ji? Ɗan mana sweetie. Masoyina Wallahi daɗi. Ga shi ba. Bari ƙara ni maka. What? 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 Amma ka ci ƙwarai na mu hankali ba kai. Wannan iri rainin hankali. Ina cikin soyayya ta mai daɗi. Za a ban abinci a baki ka zo ka. Haba bandirawa ni wucewa zan wannan matar sana na shirowa zan kai mata tashi. Ai naga kana jin yunwa kana mafarki kana ta bude baki. Allah ɗine ma wallahi. A ya zaka kine min bawon Allah aradun Allah bijimi na natsin ko a shan in bashi. Ai naga kana jin yunwa. Ce ma na yunwa. Ai na fara sama ka fara hito don an taimaki bawon Allah laifi ne. Taimako Allah ɗine ma na yi maka mara sani. Ya kake kine min? Kai don Allah don annabi me yasa kake min haka ne? Wanda iskanci ina cikin soyayya ta. Don Allah ka